wallahi tallahi arabtu ka anni allam arif nabiyan arabtu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Salli Allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasr al-haq bil haq wal hadi ila sadiq al-mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Muna cikin baitin Nabiyul Huda. Baharun nada salimul ida mubiduhumu bisayfi iza abawul huda wadannu bijahalin annahum turiku suda atawalwara asarab balalati warrada faankazahum nurun yadullu wa yakalau. A cikin muke baitin da ya mana tsayi gashi har yanzu mun hada shi ba. Mun tsaya akan wadannu bijahalin su saboda jahilci sun yi zatan annahum turiku sudan haka za a basu sasa kai akan barna. Sai kuma idan mana ba haka za a basu sasa kai ba, a basu haka a cikin jahilcin su aita kazanta inda aka ga dama ana binne ƴaƴa a rayi. Akwai mai kuɗi ko ƙarfi ko mulki shine mai abin da iga dama ya make wanda iga dama ya kwace wanda iga dama yayi abin da iga dama. Dama shirka ita ce a bari. Tunda Ibn al-Luhay al-Khuzai shine wanda ya fara kawo amurko. Ibn al-Luhay al-Khuzai shine ya fara kawo bautar gumaka cikin Jaziratul Arab. Ya taba kai ziyara cikin wajen kawunansa a Sham, sai ga irin gunki din nan a gindin ruwa, irin turar ruwa din nan ya turo shi ya kwakulo shi ya taho da shi ina zuwa shikenan shi ga Allahsa. Tunda an yi fatarar addini tun daga lokacin Annabi Isa har zuwa shekarar giwa babu wani annabi wanda ya ba da shekara 571 ba wani addini. Kowa ya kama wani rana yake bauta, wani wata yake bauta, wani taurari, wani yanayi, wani aljanu, wata tsiya, kowa aljanu sun tikin koba sai ta ta iskancin suke. Ana jin kunyar haifar ya mace na haife ta dan tasa shekara 7, 6, 7 sai a binne ta. Rami ake ba fahimka ta ake ba, rami take a gaban idanta. In an ga an wayar yarinya kwalliya an dauke ta a doki to shikenan. Ba kamar yanzu bane in yarinya ta kasa ta yi rage ka kai mata kwalliya ka dauke ta a kariya keke an san sada zumunci za haka ne. Ko ka goya ta a bayan babur ɗinka an san sada zumunci, ko ka sa ta a bayan mota an san sada zumunci ne. To a lokacin in an ga yarinya an ma yarinya kwalliya an dora ta a doki shikenan, wannan kuka dangi na kuka an san uban zai binne ta kenan. Ko an san binne ta zai kisa idan aka yi wa ɗayansu bishara birukun sa zalla wajahu muswaddan wa huwa kazim. Idan aka yi wa ɗayansu bishara da an haifi mace sai ga fuskarsa ta yi baki yana kumbura don bakin ciki sai ya binne ta a ƙasa hankalinsa zai kwanta. To abin da ake kenan. Idan kuma mace ta girma ta isa sai ta zama mai zaman kanta har ta kama ɗaki ta kafa tuta ja a ƙofar ɗakin. In ka zo ga tuta ja ka san karuwa ce shikenan sai ka shiga. Ba a jin kunya a haifi ɗa ba uba, haka akan zo zigidir ana rawa ana kewaye ɗakin Allah ana kuma saba akuya ko mai an yanka haka ake yi. Duk komai an manta, komai an manta, addinin ya koma a baki. Sun zaton wazannu su sun yi zato annahum turiku su da naka za a basu sasa kai bijahalin dan jahilci. Ata sai ga fiyayyen halitta ya zo sallallahu alaihi wasallama walwara a hadin kwatalikai asarar dalalati suna cikin tsantsar wannan bata din da manya-manyan gumakansu su Lata, su Uzza,
su manata, su bunata, ga dai shauransu nan. Ko me ake so sai dai a je wannan abun. In abu ya ci tira ba za a koma ga Allah ba, sai a kala wa wani gunkin ko kuma wani aljanin. In ana neman me za a yi dace, sai a ce to shikenan a zo a yi ƙuri'a. A ga akan me ya fada, sai a ba abin da ya fada. Ana tsake-tsakin da wannan abin ne. Ana cikin wannan tsakiyar da an ma manta da wani bin Allah, an manta da sunan nubuwa, an manta da risala, an manta da komai. Ka tuna fa fatarar da aka samu fa, ba shekara 50 ba fa, ba ma shekara 100 ba. Ko ta kai wannan gurin shekara 100, dukkan mu sai mu jinjina. Lokacin iyayenmu ne kakanninmu ne. To aka ce shekara ba 100 ba, ba 200 ba, ba 300 ba, ba 400 ba, ba ma ta tsaya a 500 din ba, sai da ta kai wa shekara 600 bara, shine shekara 500 har da 71. Sit kawai abin da ake ciki kenan. Din da manzancin Annabi Isa ba umumi bane. Shi ya keɓanta ne ga banu Isra'ila wa rasulan ila bani Isra'ila. Shi manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. To a can din ma an mamance. Aka ce mutum ɗaya ya zo, a ta shi kadai ya zo. Sunna Rasulullahi sallama. Walwara, kaga ba ta aka yi mutanen Makka ko Larabawa ko me ba, a walwara ta da kai gaba ɗaya. Asarar dalalati, ana cikin tsantsar bata ba wani mai la ilaha illallah. Sai masu kirdadu, masu tunani, masu wa ai kaza ku da zai yi kaza. To a wannan lokacin ne manzon Allah ya bayyana. Mutane suna cikin tsananin bata da hallaka. Fa an qazahu nurun, nan sunan manzon Allah yake ne, sai kensa da nuru, nurullahi. Fa an qazahu nurun, sai hasken Ubangiji ya tsamo mutane daga wannan bala'in, ya tsamo mutum ba iya mutane ba, a'a har aljanu. Shi kirarin da ake wa manzon Allah kenan, annabin duka, shugaban nauna ya guda biyu, mutum da aljan. In ka zo sai ka ce shugaban du, shugaban mutum, shugaban aljan, limamin mala'ika, jakadan Allah, mai farin gani, mai farin duba, shugaban kowa. A mutum annabi da manzo kake, a cikin aljanu manzo alƙali kake, a wajen mala'iku kuwa limami kake, a wajen Allah shaɗan lele kake, a wajen dabbobi alƙali kake, wajen duwatsu kuwa adili kake, a wajen duniya mai gida kake, a faran kiyama sarki kake, a gaban Allah ɗan gata kake, a ƙofar aljanna mai gida kake, a cikin aljanna yallaɓai kake, cikar basara ke kake. Kar kaɗai kaɗai shi ne girgijen Ubangiji. Duk wanda ka ga ya sha iska mai sanyi ko ya huta, daga wannan Ubangidan ne. Ɗaya mai suna ɗaya mai alfarma da yawa, ɗaya nagari, ɗaya mamaye duniya. Kadai abin nuni da ɗan yatsa, sarki kuma a kiyama, mahayi yayin da kowa ke a ƙasa. Shi ya kiransa kutarar Ubangiji da kai Allah ke ban ruwa. Kowa kaga ya tsira da Ubangidana ne. Fa an qazahum nurun, wannan hasken ne ya tsamo su. Ya dullu, yana shiryarwa wa ya kalau, yana kiyayewa. Kiyaye ka gabar ka fada haddaka, kiyaye nan ka kiyaye nan, kiyaye nan ka kiyaye nan. Ta duk inda wani bawa zai fada hallaka, annabi ya kiyaye shi. Da an ɗauki kiyayewar manzon Allah ana aiki da ita, da hayyau da babu bala'i, babu bala'i. Ya zo mana da tsari na kyan ɗabi'a. Ka tuna kawai kyan ɗabi'a da adawa za ka yi fada, da alƙalai sun huta. Ya zo mana da kyakkyawar mu'amala, to wa za a zalunta, da CP, da DPO, da suwaye, duk da sun huta. Ya zo mana da aminci, da prison ba kowa, da kowa ya zauna da amana.
yazo mana da ilimi da an zauna da kyakkyawar dabi'a da an rasa talaka da kowa ya wadatu da an amfani da ilimin da annabi yazo yazo mana da wayewa da an rasa kazami da kaga kowa mai tsafta ne yazo mana da yadda ake kyawu mu'amala ta zaman aure da an rasa yawan gwagware da budur wannan duk an aure su ba marasa aure da an bi tsarin da manzon Allah ya kawo wayaklau yazo mana da dokoki a Qur'ani da suka kiyaye mu gabar daukar cututtukan da ake rasa maganin su ya tsawatar da jan kunne ka kausa kan luwadi da zina gashi mafi yawan gagarariyar cuta daga nan ake dauka ya firgitar ya tsawatar gabarin sata ga mafi yawan kangara anan take zama ya hana mu gabarin fuskantar ababan maye wanda mafi yawa anan ake dasawa huhu da tumbi cutar da bata warkewa ya koyar da mu abinda ke wanke daudar idaniya abin da ke kawo dadi yawan kaifin ji yazo mana al'ada abubuwa da zamu bi don mu samu kyakkyawar fasaha duk mun yar mun aji ya dora mu a tsani ya kiyaye mu gabarun duk abin da zamu ce da na sani a rayuwa har irin namomin da zamu ci annabi ya nuna har kwanciyar baccin ka sai da iko ya ma in zaka tashi daga bacci ma ya zaka sa wando ya nuna ma sa riga ya nuna ma yadda zaka wanke baki ya nuna ma yadda zaka taja kai ya nuna ma yadda zaka shiga gida ya nuna ma yadda zaka fita ya nuna ma inda zaka je kasuwa ya nuna ma yadda zaka yi mu'amala ya nuna ma har yadda zaka yi magana sai da annabi ya nuna ma babu abin da ibar mana ba ma abin dan Abdullahi bashi sallallahu alaihi wasallam shi yake bin mu bashi shi yake bin mu bashi ya kiyaye mu gabarin shiga wutar jahannama ya kiyaye mu gabarin shiga wutar jahannama ya kuma mana maganin abin da yake wahalar da duk mara hankali ta dauce maganin sai ba mu lauta wakaltum ala llahi haqqa tawakkuli da razaqakum kama razaqat tayra ya gadu samahan wa yaruhu bidana da zamu dogara ga Allah kamar mafi gaskiyar dogaro da ya azurta mu kamar inda yake azurta tsuntsu ya wayi gari yana mai jin yunwa amma da yammaci ko ka daina kan bishana ta ranga da wakensa ya ci ya koshi ya kawo mana kuma kafin arziki sada zumunci ya kawo mana kafin arziki da rayuwa mai tsayi shine bin iyaye ya bamu maganin cututtuka da hawa jini ciwon hanta na mai kiyamun laili ya tsara mana rayuwa raba dare raba rayuwar uku ka ba ido haƙƙi ka ba iyali haƙƙi kuma ka amfana da kanka amma du mun aji muna zatan zamu mutu kuma ya gaya mana ba hutu a duniya hutu yana kiyama ya ba mu arziki a hannu muka raina yaya ta ki ai mafi alkhairun arzikin ku khairukum marrabiya bima qasama Allahu lakum mafi alkhairun ku wanda iya dada kasan da Allah ya bashi wanda ku iya dada abinda Allah ya bashi ba ai ku ya zama tantirin wahadalle ya ba mu kaifin ilimi ko shine malami wanda yayi aiki da abin da ya sani ya nuna mana hanya ta tsira shine ilimi yace kuma ina tare da mu in mun yi karatu kaman hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa laysa minni illa alimun wa muta'allimun ce ba ruwana da kowa sai malami ko kuma almajiri annabi ne ya faɗa gashi kuma mahudun abin kiyayewa abin kewayewa ne shi bi hibzillahi da kiyayewar ubangiji fi kulli hayatin a kowace hali manzon Allah ba abin da zai taso ya cuci annabi shi kewayeye ne dabe
da kiyayewar Ubangiji. Kaman ya yake wa Yusuf aikacin amana. Ko baka samu labarin su zarqa'u bane. Su shukku da irin wannan bokayen. Wani kokari ne bisu yi ba kansu halakar da mahaifiyar fiyayyen halitta. Uwar uwanni sayyida Aminatu radiyallahu ta'ala anha. Amma sun gaza. Saboda abin da yake ciki kiyayenye ne. Ko lamarin daurin auren sayyida Aminatu da Abdullahi baka ji kaidin Yahudawa ba da su fice wannan hasken amma kewayayye ne da kiyayewar Ubangiji iya gani iya kyalewa haka aka bar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka yi da aka haife shi babu yadda ba a kulla ba sai gashi an haife shi marashin bukata a wanke da shayi ko da awadan sun ce ba shayi a amma abin da yazo a hadisin imamuna Abdullahi bin Abbas Abbas bin Abdul Muttalib shine da shayi aka haifi manzon Allah ina daga abinda Allah ya mun baiwa ta godiya an wulittu makhatunan ko an haife ni da shayi na gashi da yankakken cibiya ba an kutar da unguwar zomo an kutar da wanzani shi a kewaye yake da kiyayewar Ubangiji gari na tsananin fari yayi kaka saboda zuwan Muhammadu Rasulullahi ita kanta jakar da ya hau kanjaman miya sai Allah ya kumbura ta saboda Rasulullahi aka kiyaye shi ga barin yunwa dan uwar mu'minai sayyida Halimatu Sa'adiyya talaka ce mijinta ma Abu Kafsh shi ma talaka ne tana da karamin jiki da saboda rashi amma ma'aiki na dafa mamanta na dama sai jikinta gaba daya ya habaka gaba dayan jikin ya habaka gida kuma abin kiyayewa ne shi shine daga zuwa awaki sai aka hau kuma sai kwani ka ta zuwa awaki haihuwa kan haihuwa haihuwa kan haihuwa a kufi ko ba abinci noro ake tatsa haka zaka yi tajin abubuwan sa ka ciro labarin kissar wa wadadaka balan fahada inda aka rasa manzon Allah sai aka same shi ba an dare shi wajen sayyida Aminatu sai ga mahudu din ta bayyana in ka bi tarihi to shike wayayye ne da yace maka fi kulli hayatin a cikin kowane hali shi sai yace maka fi hali iladin maganar mu kenan a halin haihuwa shi abin kiyayewa ne fi hali nashatin katina farkon tafiyarsa shine da kuma halin tashin annabi tarbiyarsa inda ya tashi abin kiyayewa ne katino shi lokacin da shekara 11 tafiyar da suka yi dawa da Abu Talib lokacin da yake kai makara ina jin kishirwa a cikin tsananin sahara yake ka sauke ni man baka ruwa ce Muhammad ana zaka bar ruwa ce sai in baka mana sauke shi daga kai tsananin kishin yasa dunduniyarsa a cikin sahara ya juya da ya daga sai ruwa ya ringa bulbulowa ta gurin lokacin da suka sauka a kasuwar ta Sham din me ya faru shi Buhaira Rahib din sha'i ya kira yace waye ma abocin wannan yaran baye musu walima ya hada kowa da abokin cin abincin sa sai kasance tare da manzon Allah tambaye shi sunan sa yace kaza ka ce da waye kuke tafe te da wancan sai nuna Abu Talib I kiran sai yake cewa da Allah wannan ya sunan sai yake sunan sa Muhammad. Ce haka yake. Daga wani gari kuke ce daga Makka yace haka yake. Waye baban sa yace ni ne baban sa sai wannan ma mai bauta yi miƙe. Ina dokar sanda yace a'a in zancan ka ya inganta ba kai ne baban sa ba. In zancan ka ya inganta a yanzu baban sa ya rasu. Sai babu na Abu Talib sun kuyi da kai. Ina baka wasiyyi da nasiha dauke shi ka komar da shi gida idan Yahudawa suka yi tsinkaye a kansa lalle za su kashe shi Abu Talib Allah ya jarrabe shi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so in an ce so ina nufin so kuma ba ku gane ba
so so yake wa manzon Allah so mai tsananin gaske baya bacci sai da annabi baya fita sai da rasulullah baya ci sai da rasulullah baya sha sai da manzon Allah baya tafiya sai da rasulullah kuma shi gashi mai karamin karfi ne imamuna Abu Talib bashi da wadata a gida bashi da wadata idan an yi abincin lokacin da ma aiki in bai ci abincin ba to sai ga duk sauran yaran abinci bai wadace su ba amma in yazo ya ci abincin to sai ai ta cin abinci ai ta cin abinci ai ta cin abinci ai ta cin abinci har abinci a rasa ma ya za a yi da shi sai kowa ya koshi har in ga zama inda ya sa hannu sai ringa kubu ko kowa ana bin wajejan ana cira ga annaba annatse baya fikikita yara irin sallan ga kokoi kokoi baka garba su ana hira a da sai dai murmushi ce ga sun kuyayyan gani yakan zauna sai yi haka sai sun kuyi da kansu ina yaro sai ga ya haka wai ita ji ina shiru baya ci umma ga tsafta ba a taba mai wanki dan datti ba gashi tar tar ba a taba ganin yayi busu busu ba gashi kikkiawa bai taba yin kwansa ba gashi cikakke bai taba kan karar yunwa ba Abu Talib ina fahari ce wannan dana ne da bashi so so dan lokacin da aka ce ya bata sai da Aminatu yake gambin nan da hare mata Sadiya ina kika ajiyan dan sai na dawo da shi ai tace ina karba amma na rasa shi Abu Talib aka baza tawaga ko ina cikin duwatsu na cikin Makka sako da sarkakiya ana neman khairu khairu khalqillahi kulliha mafi alkhairin halittar Allah gaba dayanta neman ake tai shine sai kai tsinkayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance da wani katon miciji ya fasa kai ai kuma ba su koyar da macijin ba aka ce wop suka dauki manzan Allah sai aka rasa macijin lokacin da ma'aiki yake ba da labari cewa ai Jibrilu ne yake gadi na na kwance kada wani abu ya taba ni haka sai aka rasa shi mahudu bihizillahi fi kulli hay'atin fa fi hali iladin a halin haihuwa ga yadda yake fi halin nashatin ga kuma halin tashin sa yadda yake ba a taba ganin wani abu ko ya yake ba Allah ya bashi yayi tasiri akan manzon Allah to haka kuma ita so har lokacin da Isami ta kaddama tsakanin Abu Lahab Allah shi kara masa tsinuwa da la'anta ta faru da imamuna Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu sai samu kamar kokawa ta faru tsakanin Abu Lahab da Abu Talib yana karimi an ce 11 zuwa shekara 12 dan da zai kama kafadar Abu Lahab sai ya jifa da shi tun lokacin abin kiyayewa daga kiyayewar Ubangiji haka ya taso in ka duba kasuwancin sa da Nana Khadija da abokantakar da Maisara yi masa yayin tafiya sai ka ci mamakin abubuwa har da irin girgije da zai taho lokacin fa ina shekara 25 matashi matashi ya fara gwabinta samarta tafiya za su yi ana garjin rana kawai shi Maisara sai ga ga bishiya can amma inuwar bishiyar ta taso ta tubo dan Allah ta tsaya a kansa ya kake tuna wannan wanda Allah yake kiyaye shi daga barin zafin rana ma ina ne kuma Allah ba zai kiyasa ba zafin rana amma sai da Allah iman idora mai inuwa girgije sun hausar mutan dace ana nufin hadari sai ga an hada shi mai kauri ina rakaman zan Allah ina kansa koda ku annabi sallama yana yawo ne cikin duwatsun Makka sai ga duwar ido sam kansa inuwa san ko ko ina rana shi kewayayye ne bihibzillahi da kiyayewar Ubangiji
haka ita so da wannan kiyayewar ta Ubangiji har ya zo lokacin isar da sakon Ubangiji shine lokacin kuma da masifu suka yi masa ta ko ina gurgudan girma gurgudan bala'i dama yana fada bi imtihanin yukramu aw yuhanu indi mai mukama ko da jarrabawa ake girmama mutum a san girmansa ko kuma a wulakanta shi ko da jarraba ne zaka cika zama babba ko ka fadi to shi ko gurgudan girmanka gurgudan irin bala'ai da suke jiro maka shi ko in ka tuna haka tunda haka ne lalle bala'en da annabi ya gani Allah ya kiyaye ya fi gaban ka rike carbi kana kirga la tu'azu wa la tu'us saboda me shi duniyar ce gaba daya isa ita sa ta aka ba bai bar mutum ba bai bar aljanna bai bar na ciki ba bai bar waje ba shi kadai tak dan Abdullahi babu dan rakiya shi kadai tak ba mata yi sai wanda annabi ya jawo shi koma cikin komarsa sai ka ta jin bala'in ai kaza ya faru da annabi Allah ya kiyaye kaza ya faru da annabi Allah ya kiyaye kaza ya faru da annabi Allah ya kiyaye kamar menene da menene su ne kamata mu ta bayanu su wanda ya zama Allah ya kiyaye annabi daga barin kaza lokacin da kaza ya faru ya kiyaye shi da kaza lokacin da abai kaza ya faru ya da dan shekara 40 bayan gama bautarsa a cikin kogon Hira ya fito kuma da kyakkyawan sako wanda ya faranta wa kowa an aje manzancin kowa an aje annabtaka kowa an kira da awar kowa ta sa kawai ake jira ya fito wanda kalli kake jin annabi ya zo shi kadai wannan manzon duniya ne kuma shi kadai a tsakiyar duniya baka samun annabi da izo na gaba daya sai dai yan iya yaransa ko kabilinsa ko mutanansa wannan kuma juliyar ya zo shi kadai ya zo da abin da ba a sani ba ya zo da abin da ba a yarda da shi ba ya zo da abin da ake ki dan haka dole kuwa akwai bala'i na daban-daban wanda za a same su اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصره بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره يوم القيامة العظيم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين